gurin mai kyautar da dawa. Ubanka. Insha Allah Na ce ubanka. shi ba ne shi kake zagi mutum ba shi kake zagi ba da Shiwa. shi kake zagi Ba shi din. Ya goma na ne shi. Baye. tsaya wai daga jalin ko kake ko daga ina kake Daga biro na fito. tsaya karanta da kai sake ni Ina sake ka. sake lin karanta da kai Ina sake ka dan kwalwa ne. a san ina zani Ina za ka. Idan ubanka ka ba. gurin uba na zani gurin uba na zani yanzu haka na ga ake yana da shi kai baka sani da ba Ba. kake baka sani ba Shi din. duk zaman ka a garin Adamawa duk zaman ka a garin Adamawa baka san me ke tattala na gari ba Wani uba na ne shi. ko ba ganin uban ka bane tunda kasancewa shi hannun shi haka yake Shi wai wa. hannun shi haka yake shi bayarwa yake yi Na kuɗi ka hauka. idan bai ji labarin kana ta gugu ya nufa jiki na kare to bari karantar da kai idan ka ga wannan bawan Allah ya yi maka kyauta ka dawo to ka tabbatar da cewa kai dan nan ka tabbatar da cewa ba da hannun shi ba ka ba amma kuwa cikin bin daya ko ya bayar a baka ko kuma ce maka burobati ce tare Ka ji banza. ta karɓa haihuwa ka ko Kai banza ba bura ba ma yake jawa. kai Ku ba ta yake jawa banza. ko bati bati. ko ma dai mai ce dare ne To, zan je karɓa wai wai tsaya mana. ina da iska Shi din waye shi? ni ban ka kirce mun waye shi kunya ka ban wallahi Banka shi din waye?